Assalamu alaikum, Juma'atul Mubarak. Wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasib. Allahu akbar. Wato wanda Allah kama faɗa baya faɗa. Allah ya shaida Abdulrahman Chani gaskiya ta bayyana. Jama'a wai minista na Cote d'Ivoire shi dai Ivory Coast ɗin ga Alassane Ouattara ministan shi wanda General Chani ya ce suna da sa hannu game da harin da aka kawo musu ko kuma ta'addancin da 'yan ta'adda suka shigo ya sa sunan president ɗin shi Cote d'Ivoire. Wasu 'yan ƙasar Nijar ma suka fito ba su gasganta abin ba suka karyatar da abin bayan maimakon su yi shiru da bakinsu. Mu abin da muke cewa inda gaskiya take Allah ka bayyana ta ka tona asirin makaryata duk inda suke ko namu ne cikin mu suke. General Chani ya ce tare da haɗin kan waɗannan mutane za a kawo ta'addanci ko aka kawo musu ta'addanci. To yau ga gaskiya ministan da kanshi ya fito ya ce jirgin da ya taso Cote d'Ivoire ya taho ya shigo ƙasar Nijar. 'Yan ta'addan da suka shigo cikin wannan jirgi ba a san da su ba. Kuma har da makamai ba a san da su ba. To a bar wannan magana. Mu yi adalci. Yanzu dai Allah ya makure wa'annan mutane minista guda wanda yana cikin mulki ya faɗi wannan magana ba ƙarya bace ba. Don haka wanda suke inkari ko game da maganar Abdulrahman Chani ko abin da ya fullo to yanzu ko ba su gane turancin bane ba ko dai sai an nemo ma asalin turawan daga Faransa san masu tarjuma shuru kake ji. Yanzu ministan da ya magana ban mu gane ba mu kun gane ne ko ba ku gane ba. Yanzu minista ya ce bai san da wannan 'yan ta'adda ba. Ita kaka 'yan ta'adda za su shigo shi a su da su wata kasa ba a sani ba. Ba makamai suka shigo kenan makamman suna can Nijar aka aje su can suka samu makamman. Ya ce za su yi bincike. In ma kuna so ku yi binciken gaskiya za ta bayyana da kaɗan sannu a hankali. Irin wannan abu shine muke ma kowa gudu. Shine muke kira kowa ya mai da al'amarin shi ga Allah da mu da General Abdulrahman Chani da makiyanmu da masoyanmu gaba ɗaya wallahi mu mun san Allah ya ce inna wa'adallahi haqq wallahi alkawala Allah gaskiya ne gaskiya ita za ta bayyana ko ba dade ko ba jima wallahi mai gaskiya shi ne nasara mu ba mu bai kowa da sharri in gaskiya ta zo ko akan kanmu ne sai mun faɗe ta kuma mun san cewa mai gaskiya shi zai nasara. Don haka muna goyon bayan gwamnatinmu da Allah ya kawo bisa mulki muna kuma kiransu da babban murya wallahi su rike amana kuma su rike gaskiyan nan da suke gudu su rike amana su rike gaskiya tana da wahala sai an jure sai an dage amma insha Allah ne da gaskiya ne nasara. Sannan a ƙara dagewa game da ayyuka da kokari da ba mara kunya neman inci da muka ce sai an dage mu mun sani mun ga wanda suka nemi inci su sun gaya mu sun ba mu labari sun ce wallahi sai kun sha wuya sai kun jure sai kun jajirce mun sani. Don haka ba yanda za a ce duk wanda ka gani ga inuwa ta rana ya biyu sai an sha wuya akan sha dadi amma kuma yana da kyau a gyara cikin tafiyar da muke yi kuma mu yi kokari mu sa gaskiya. Dan Allah jama'a mu rike amana da gaskiya mu tsaya mu gaya ma junanmu gaskiya duk inda matsala take ko cikin mu ne mu yi bayani akan wallahi kar a yi mu dariya. Kun ga incin nan in ba mu same shi ba mu muka fadi mu muka yi asara mu za mu kuma yi asara. Dan me yasa mutane da yawa suka nemi inci mu ba za mu iya nema ba. Dan me makwabtan mu duka Algeria Libya dan me makwabta wanda ba wata ƙasa ba shamaki tsakanin mu da su dan me Barack Obama ya ce da dukkanin ƙasashen Afirka za su zamanto kamar Nelson Mandela kamar 'yan South Africa ya ce da Afirka ta ci gaba arni kafiri amma yana kishin baka wata ya gaya mu gaskiya lokacin binne Thomas Nelson Mandela ya wannan magana. Ina wannan shugabannin namu ina 'yan Afirka mu ina kuki ba ku gane bane kun yi Obama turanci kun yi Obama zama da Yahudi amma ya aji wannan duka Allah ya makure wani shi 'yan Afirka ku tashi ku nemi inci da za ku zama kamar Nelson Mandela ya ce da kasashen ku sun ci gaba. Ni ne Nelson Mandela ya tashi ya nemi inci ya 'yan South Africa sun nemi inci sun samu kuma inci sun rabu da yunwa da talauci. Ni ne samun inci ƙasar ku zamana ku arzikin ƙasar ku muku amfani ba kuwa ba magana ba ta takarda ba ƙarya ba yaudara ba cin amana ba
wannan kuwace da maganganun banza da ba su da wani amfani ba mu bukatar su. Mu dawo akan maganar mu ta neman inci, ita muke kira kullum. Yau da gobe sai Allah. Waɗanda ke yi yau ba wallahi gobe ba su ne ba.